Kai, lallai wa inna ilaihi raji'un. Bayan za a garin na rasa abin da za a yi. Kai, wallahi da saki. In ba gaba ko mutum zan kama kwace kuɗin jiki. In na bi ta lallami yaƙi, wallahi zan kwata da ƙarfi da yaji. Wurin wasu fafe yanzu nan aika ya kiyama in ya so yin tafi Legas za mu haɗa a can. Kai, gaskiya Allah kawo mai rabu. Wa. Hey, zo nan. Kai yana kiran ka ba ka zo ba? Gidan ka ba manya ne wai. Ya manya ne zo ba. Ya ji aikin yi. Zo ni barin zo. Ya ɗan ba wata tafta mana. Aga wannan ma wawan mutum ta aikin yi. Ba rana da ta kawai. Ai wannan ne ba kai ba. To kai tun da ba za ka ban ba. Ta ba ka raina mutane hankali gidan ku ba manya. Kai. Ka faɗa wa mutane wace ba na aika mutanen da suka fika yawa ma na tattara su na tura su can mutane za ka zo ka raina ma hankali tun da ba ka ji kai karamin dan yanyan ne bari nuna ma karshen ka kai yana